Assalamu alaikum jama'a, barkan ku dai. A yau na zo muku da albishir ne na musamman akan wasu fina-finai da za mu saki a ranar Lahadin nan mai zuwa. Fina-finai ne guda 4 waɗanda muka ware su, muka ce sai ranar Lahadi kai tsaye za mu kawo su. Muna kawo fina-finai a lokaci ɗaya mun kawo fina-finai masu talla guda 3, amma ina ga wannan ne lokacin farko da za mu taɓa haɗo fina-finai guda 4 masu talla mu kawo su a lokaci ɗaya. Na farko shine akwai wannan fim ɗin wanda fim ɗin deputy minister ne, wanda ya daɗe ana tallansa, an daɗe ana shirya shi shekara da shekaru, an mai tanadi na musamman, wato wannan hare-hara biyar mallu ɗin nan na Fawan Kalyan. Fim ne da an daɗe ana tallansa, an daɗe kuma ana jiransa. Allah ya sa sai a wannan satin aka kawo shi, sai wannan satin aka gama aikinsa aka kawo shi, kuma ya yi matuƙar kyau. Za mu kawo muku shi ranar Lahadi. Sai kuma trending film yanzu shine yake trending a India, wato Sayyara, shi ma za mu kawo shi a wannan ranar Lahadi. Sai kuma film ɗin American wanda an sake shi sati 3 da suka wuce a India, mara kiliya da makalla ma gaba zai in dai ba mai kiliya aka jira ya fito aka yi masa fassara da ingantacciya ba zai yi daɗin kallo ba. Shi ma gashi nan mun samu mai kiliyarsa, kuma gashi nan za mu kawo muku shi. Sai kuma fim ɗin Kajol, shi ma da muka tsaya muka samu shi mai kiliya HD, wato wanda shi ma gashi nan mun kawo shi a gefe. Za ku ga kowanne mun sa masa suna. Shi wancan na Fawan Kalyan mun sa masa ɗan sa'a, shi kuma wannan Sayyara mun bar shi da sunansa Sayyara. Shi kuma gana Kajol nan wasu mun sa masa uwa. Sai kuma na American wanda shi dama kuna kallon sunan kun san da sunan da shi ya dace, saboda sunan jarumin kenan, sunan kalar jarumin kenan. Mutum ne mai masifa kwakwalwa, to dole sai za a gwada fim ɗinsa ana amfani da kwakwalwa da waye da sauransu. So saboda haka kada ku manta a ci gaba da bibiyar fina-finanmu a duk inda muke. Na gode, thank you very much. Allah ya kai mu ranar Lahadi mu tara.